gaishe ki uwar gidan yanzu na gane rashin sanin Fadima wannan babban bala'i ne. Dangi hangar na ce rabbana bana shakka a farawa, Allah mai bani yau ma ka bani kalamai ne ta furtawa, na furta uwar gidan yau da gobe da jiba a ƙara ganewa, don babu kamar ta wallahi Allah aikin nan azimin ne. Shamsiya ce take rikita na hadisin zan faɗa yanzu, amma bari na yi wata magana amsar maganar da ne ɗazu. Batula ce batushen ma'aiki sannu uwar gidan yanzu, da ba tushe ina annabin yake wannan ma hadisi ne. Kun san tushen ma'aiki abin ya girma sai mai gane ta, Allah fa shi ne tushen Rasulallah nan ma da hujjata, sannan ya ce batula ce tushen nasa ta ya ka auna ta, annan matsayin ilahu ta hau ko kuma ya karatun